second Dere Senior Primary School. Wato Dere Senior Primary School tun shekaru biyu ko uku da suka wuce tun da na zo nan ba wani abin da muke gani sai progress sai cingaba cingaba a wurin koyon yara da na zo nan wadansu yara ba su yi differentiating tsakanin A da B ba amma yanzu yawancin su duk sun yi rubuta alphabet wannan A zuwa Z da manya da kanana yawancin su lokacin da na zo nan ba za su yi rubuta daya biyu har zuwa 100 ba amma da yawa cikin su suna rubuta har zuwa dubu dubu a yanzu ga takardun su nan wanda na kawo wanda ya so ya duba yana siya zo ya dan duduba ya gan yadda yaran suke rubuta yadda nake fada bayan wannan wato makaranta yana ta cin gaba yana ta samun cin gaba a kowace fanni na riga na fada na education ko na ilimi yadda nace yara suka ci gaba in kun duba makarantar mu tun da na zo an yi mana gine-gine har sau uku a wasu garuruwa na five local government ba su da aji ma aji babu bale a ce abun zama amma ga namu ga mu da class sai a zo a kara mana kuma muna cin gaba a zo a kara mana kwanan nan aka sake zuwa aka yi mana sabon class ma saboda haka mun godewa Allah mun godewa manyan mu wanda suke can sama suna ta kokari yadda za su gan ilimi ya yado a dare bayan wannan akwai challenges akwai kalubala sosai game da makarantar dare babban kalubala yana ga kuma iyaye iyayen yaro wanda ya san cewa yaro zai je makaranta karfe 8 zuwa karfe 2 ko 1 amma sai ya tashi da karfe 7 yace a je gona a je kan ruwa a je a dawo tukuna mana ba kyau amma inda kana da yara biyu ka dauki guda ka bar sauran guda ya zo makaranta to makarantar zai rayu amma kai ka dauki naka yaro sauran mutane idan sun dauki nasu ba makaranta yaro kuke nan saboda haka iyaye kuna da babban taimakawa wanda za ku yi cewa da yaran ku su je makaranta kullum ku tabbatar da haka bayan wannan ina so ba in yi ma manya musamman maku na dare musamman kautu na dare lakinin dare da saura dai mutane manya-manya daga waje wanda ba su mantawa da mu kullum suna taimakawa suna aiko da taimakonsu Allah zai saka musu da alheri inda suna nan yau su ma za su gan cewa abubuwan da suke shukawa lalle ya tabbata sun tsira amma duk da haka ga mai gidan na gabana ya yi alkawarin cewa komai aka yi a nan zai aika musu za su gani mun gode musu kwarai da gaske mun gode musu kwarai da gaske musamman Alhaji Sule baban gida musamman Kotun Dere Kyabeji Sako tukuna yamma musamman Lakinin Dere Yandanu babba duka Makun Dere shine duk domin idan ba dafa ruwa ba zai taba zafi ba ko shi ke dafa mana ruwa ku tafa mama kun da yanzu ba zan bata wani lokaci ba yadda na faɗa cewa ido gani ya fi ji ko gani ya koni ji ko za mu fara program namu yanzu saboda haka ina so iyaye ku yi haƙuri ku sa ido kukan abubuwan da yaran ku ke yi daga baya wayanda in suka samu kyaututtuka domin akwai kyaututtuka wanda za ba wayanda suke kokari a makaranta kuma wayanda ba su samu ba ya kamata a ba su goyon baya domin nan gaba su ma za su yi kokari su samu kyaututtuka din. Now the next item now is the